nake kauna cikin duniya da ke zana zauna. Gidan sarauta naki ne ba mai hana ki je ki kwana. Ni Fatima nake kauna. Fatima nake kauna cikin duniya da ke zana zauna. Gidan sarauta naki ne ba mai hana ki je ki kwana. Ke na baiwa amana ta masoyiya ta, sunanki sunana, sunanki sunana, sunanki sunana. Ni Fatima nake so ni cikin duniya. Fatima ki ban kauna, na miki so ki mini so masoyiya. Fatima kina raina, inda na kai ki kai ni nima sarauniya. Fatima bar kallona, komai nawa naki ne ba mai hana ki zauna a kusana. Fatima kina kamanni da soyayya, kamar ki babu gurina. Alkawarin ki shi na rike a jikin jikina, na bashi mazauna. Komai kika mini bani fishi, fata nake yi ki sauka a gidana, ki sauka a gidana, ki sauka a gidana. Ni bana ganin yan mata sai Fatima, ita ce madubiyata. Komai na yo a kanki ne habibiya, ke na kira aminiyata. Fatima mai kyawo na sura ba yake, ke na fi so ki min nigata. Kowa a kauna bawa ne wanda bi doka yana da rana. Fatima ce gimbiya, Fatima ce sarauniya. Fati ita dai na sa a zuciya, santa na sa a jijiya. Fati Fatima ce gidauniya, ta zaman abokiya. Fati ban ci ba soya min mamaya, ban sha bakin mijiniya. Fati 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 Fatima na. Fatima mai kyawu na siffa, a cikin kauna kina da ƙarfi. Na baki linzamin doki sai ki ja mu je kogi da rafi. Kin zamo a bar gani a so, a nan take ruhi daina zafi. Idan da ke a so da kauna ba ni sayawa na wai ga bayana. Ga malamar mata mai koya musu yadda za su yi soyayya. Idan da ke a gare ni ba ni gudu, za na saya ban ja da baya. Ni ma aike ce kika koya mini yadda za mu yi tarayya. Akan ki yau zan fara kishi, mai sa miki idanu shi ne makina.